Um, Hello guys, barka zuwa shafi na Maluku TV. Yau zan yi bayani akan wani sabon website mai suna Tron. Da aka yi mining ɗin more than 1000 Tron wanda za ka yi amfani da su ka samu kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba. Shi wannan website ɗin Tron kamar da yake na iya nan a cikin kasuwannin harkar cryptocurrency. Indai ka san harkar cryptocurrency to wannan abu zaka kuma zaka yi investment na shi, zaka iya abubuwa da yawa da shi. So za ku biyo ni ku ga yanda ake yi. Za ka shiga Google Chrome, za ka yi haka, sai ka shiga sani link ɗin ne kuma ya riga already na sa shi a video description. Za ka samu link ɗin a description. Ni ne already na copy na sani sai mu shiga. Gashin website ɗin kuma ga abin da samu cikin ɗan ƙanƙanin ko minti 10 ban yi gashi na abin da ya bani. To a nan in ka so ka yi deposit za ka sa kuɗi a nan saboda ka so ka samu kuɗin shiga. Kai investment ta da kenan zuwa ɗin lokaci kuɗi ne rubanya ko ka so ne a lokacin kuma mai da yi hash da zai ƙara mai ka sauye kuɗi. Na kuɗi plan nasu ka so plan investment ga su nan. Kai plan naka ka iya samun 0.01 crores a kiran wajen. Sannan kuma transaction total ne. Duk wani abu da kai transaction a nan yake zai da shi a nan. Nan kuma reinvest sai ka sa ƙasa kuɗi. Nan kuma withdrawal duk wannan transaction na kai duk. Nan kuma a wuni za ka samu 0.01 crores. In ya wuni kawai ka hanyar a normal a sati za ka samu 0.07 crores. A wata 0.02. Na kuma duk naka ne ya zo ka yi wannan abu na kuma yin bounty. Idan yin bounty din shi ne za ka yi tallata musu hajjin su a kafar sada da kan YouTube wanda yan mutane za su yi su da launin misali yayin ka shiga haka ka sa yi da quality aka yi wani rukun shi ne da ka bidiyon na ka ɗaga wani rukun ba sannan ya ka sa yi misalin bidiyon na kane da sauri su ka tura wani da zai duba rubin ka turawa sai ya duba ga abin da ka samu sa You're empty.